wannan? Doctor? Likita? Me ya haɗa ka da ragona likita? Me ya haɗa ka da ragona? Gwamnati ce ta turo ni tunda layya ta kusan zuwa. Don kare haƙƙin dabbobi. Saboda sai ana auna su. Namiji ne. Zai samu lafiya fa. Zan baka ƙwayoyi da zaka ba. ce ma ragona ba shi da lafiya. Ai auna shi ake. Auna shi. Auna shi ake. Ƙawon shi guda biyu ne ko ɗaya ne? No.